kaɗan daga abin da zai zo kashi na gaba. To Alhaji Allah ya saka da alheri. Wallahi Alhaji yadda na ɗauke ka a cikin raina, inda ina da damar yanke kaina hukunci a take zan amince da duk wata buƙatarka. To amma dan Allah Alhaji ina neman alfarma ni ma. Duk lamari idan ya taso min musamman irin wannan lamari muhimmi, ina yin shawara da mahaifiyata. Kuma na yi maka alƙawarin in Allah yadda za mu zauna da ita mu tattauna mai shawara duk abin da ta yanki. Alhaji bani da wani zabi kuma zan zo maka bayani iya gaskiyar lamari. Kai mun shiru, kai wani irin fitili ne kai? Kai fitilin ina ne? Mama, dan Allah dan Annabi ina so ki gane ni fa ba cin amanar Maryam zai. Abin da nake nufi a nan shine tunda dama ce ta samu kar in zo in watsar da ita. Me zai hana mama idan na zo na aure ita gidan Alhaji daga baya kuma sai in zo na aure Maryam. Yanzu ka duba ka ga ko awa 4 cikakke ba ai ba da yarinyar nan ta wanke kayan nan ta gyara gidan nan tas, kuma ka duba ka ga irin tarin alkhairin da take mana. Yanzu ya halatta mu ci amanata. To ni a yanzu umarni zan baka, ba shawara na nema ba. Ai yanzu ne ka je ka ɗauki kuɗin Alhaji ka maida masa, ka ce ba ka so kana da wace zaka